بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين إمام أسكال أفريقيا TV3 أدنى كوكي أفعلوني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة مدون لوكشي بركة مدساك سادوا أشكين شر رايواتا لم تيجيتو مكم من يما لما يدى مهو كنتا دو من تتنا أكن تاري رايوانسو لإنو غوغر ما يدسكي دو كما هيدما دسكما قصة شانسو أيو أشكونا شرن ما تعرف بمبا قومو دو من قارسا جن سورارن rayuwarsa tarihin rayuwarsa da kuma gwagwarmaya da yi wato Muhammad Hadi Zarewa daga tarayyar Najeriya ranka da sake maka wani bashin shirin yawa a ranka da a majalisin da ya gabata muna ta tafiya muna ta tattaki gashi har mun zo jihar Zamfara ana ta zagaye aka sake dawo gashi an dawo jihar Zamfara ranka da daga ina aka fara jihar Zamfara to Zamfara kamar na ga muka cewa ina mamakin abubuwa da ke faruwa yanzu to ne da muka zo na ba mu da wannan damuwan na fadace-fadacen kidnapping fadan fulani muna fadan fulani da muke da shi kawai a wajen tsaye da muke dan samu to amma abin da muka yi a lokacin nan sai ya zama muka wani kwamiti kuma su ko ina manta ban fada ba muna yin wani kwamiti na yadda za a yi tsakanin za mu sa fulani mu sa manoma mu sa sarki mu sa dan sanda mu sa ayyar sauran idan an yi banna kada a yi fada a je a ga wurin banna a yi tsada a zo a biya kuɗi haka muka kai domin aka wannan haka muka bullo muka wannan kuma Allah da ikonsa muka yi ta samu yawa aka samu nasara kuma kullun na ba da shawarin wannan abin da ya kamata a yi kenan ba abin nan ba duk ko suka tsana mun zauna kamar duk inda muka zauna da suna da problem na fulani sauran ana samun incident na kashe mutane da sauransu amma mafi sauki wannan dai in an yi banna ku yi hakuri yadda za ka ga an zo an daidaita a tabbannan da sauransu ka ga gyara so haka muka je zama Taraba min Zamfara ban daɗe ba dan ban fi shekara ba ban kai shekara ba sai aka ɗauke ni zuwa makaranta Nisu Jos akwai makaranta ana ce mata National Institute of Police and Strategic Study makaranta ce da yawanci kamar mu a police sai ka zama commissioner za ka tafi a soja sai kana kanal yawwa sauran wuri kamar gama a state sai kana permanent secretary don tirin ake ƙara ƙwarai da mutum da kayan ce policy and strategic study wuri ne da ake koya mulki na tsarin mulki tunda ka kai matsayi mulki kuke yi yawa zai da wani abubuwan sauransu kamar kuma yadda gama dama sojoji suka fara ta daita saboda haka muka je makaranta ce da ake shekara guda a wurinta kuma wani ne wanda yake ko karatun baka da lokaci dan wani karatu da abubuwa kamar sa har dare wajen musa ku je kuna kuma malamu ba mu da permanent malamai daga directors sai DG da sauransu su ne suke amma yawanci resource person muna dauka kamar yanzu ana foreign visit muna ce mata international visit ana african visit ana local visit to idan za ka je kamar ta wata duk country za mu je sai mun kira an rubuta ambassador wannan kasar ya zo ya muku lecture ya ga muku kan kasar ba ya ga muku ga yadda za ka yi ga yadda ya ga muku komai culture da sauransu ba na manta wani da ya zo za mu je masu za mu China wani yana tambaya ambasada ce to amma me yasa China kayan ku arha suke da su ya ce ai ba arha kayan su ce kaga kuɗi na da ke jikina in ka ji kuɗin ta ba ka san ba mai arha ba ce daidai kuɗin ka daidai abin da ka so ko da akwai so saboda haka in kuna course da farko za ku fara in kuka yi wata uku da farko dai za a ɗauko mutane kamar daga Najeriya na ga maka ma'aikatu daban-daban da akwai medical akwai likitoci akwai lauyoyi akwai lecturer kowanne fanni za a ɗauko ƙwararre ya zo ya ba kowanne yanzu kamar misalin NUC sakatare na wannan magana Bayero University tare muka da shi Professor Abubakar Adam Rashid yawwa tare muka shine munta janar namu muna da munta shine munta janar muke kiran shi a kilan to duk manya ne kowa babban mutane su akwai danin wanda za ku dole sai sojoji ne da police ne zuwa nan ana ga ma ban soja police sannan akwai kowane ana ɗauko ba na ce ana ɗauka sakataren gwamnati famsec ba daga states saboda kamar nan mu Kano da Jigawa da Kano wannan shekarar ta baya wannan shekarar ta baya
haka suke zuwa kuma za ka je ka je national Nigerian Bar Association su ba ka wakilci na medical association su ba yan university su ba ku da sauran wurare medicine pharmacies kowa za zo kamar muna mu kwatsin mu 62 ne sanda muka yi sun zo da kabar haka za ga da wuya baka san mutane ba muna da kungiya muna ce mata yan abin nan Association of National Institute MNI din nan na member ai baka faɗar ta ma yanzu ba ka yi to mun bari sai an zo gaban ne sai mun da kasu to saboda haka nan muka je shekara guda bayan mun yi dan kamar yana aka ba lokaci kullum shekara tu dare da rana ne ba ma lokacin da kake bata lokaci kamar idan kuka je visit kuma kowa zai da farkon zuwa za ku je ka rubuta ka ce who am I kai ne ni ne kaza ka zo ka baka minti 30 kai wa mutane ni ne wa ga inda na aiki da experience ɗinka kuma an tambaya ma amma tambaya mara kyau ba ka fushi wuri ne da ba ka fushi za ka tsaya mutane su maka tambaye ya maka za ka yi stage za ka je sai ka rubuta ka ba labarin huya sai a ta ma tambayoyi akai haka idan ku je ku dawo visit kamar da muka dawo daga local government state visit kamar ni na je Bauchi na je Akwa Ibom group din mu kenan muna da syndicate ne syndicate 1 2 3 4 5 6 ni na syndicate 3 yawa a syndicate ina kenan to muna da group muna da chairman da wane ne daga wane ne a group din mu kenan kuma kafin ka bauri sai kowa ka san wuri ne na koyon leadership kafin ka tafi sai ka yi ko kai chairman ko kai sai ka rike matsayi a wurin ai ana so a test din ka ya kake wajen quality na kaza ne to shi yau kuma da wannan visa din da ake zuwa akan tafi shi group ne ko kuma a kowa daban-daban group kamar mu yanzu ko idan muka zauna ma kowanne da kamar yanzu mun mu sai a ce syndicate 6 syndicate 1 syndicate 5 haka ake lecture a class ka gane ko haka tare muka da Nuhu Rubadu na san kasar ruwa shekarar da aka cire shi da EFCC ai tare shekara muka da shi sai miya muka da shi lokacin ya zo fere controversial an cire shi an turo shi nufs tara kuma za ka san manyan mutane da yawa wallahi ko wani bayar mai nan yanzu har yanzu shi yana communicating da mu zai ko me ya faru na wani sai ya ga maka cewa ai wani ya mutu wani bai da lafiya amma ai shi za ta yi aure ai ta communicating da shi yana biyan shi yayi sakataren gwamnati ma har yayi ta to muka gabgama na Bauchi muka zo don kun zo sai ku yi representation me kuka yi ko duk tare kuke tafiya ku dukan kunan za ku je duk za watse ko su tafi sai a saki dawo lokaci za a dawo lokaci daya ku yi present wannan presentation muka fara sai mu kai karfe 2 karfe 3 kuna presentation saboda detail ake a ta kirsarazin naka ai wannan kai ne wanda daga gwamnati wanda sai wa ce wannan bai kamata ma ta yi so ai ambassador da haka to sai kai ta kun da ka fata da sai moderator ce remember in news you don't get annoyed so ku gama sannan ku je ku African country ni na je Gambia ne a lokacin na je lokacin jami na furo dan muka je sati biyu muka yi shi wannan muka da muka ba da wannan na je international kuma na je Hong Kong ok raka ne ka mu je Hong Kong je Gambia daga cikin kasashen Afirka kuma mutum ya saba da Najeriya kasa da musulmi haka da sauransu da yare ɗaya da sauransu ya kaji lokacin da ka shiga wato akwai wato abinda suke bamu labari kasan na gaya ma ni kullum na magana security suna ce mana ba sau da aka taɓa robbery a Gambia lokacin kuma 'yan Najeriya inyamurai ba mai kasan suka yi ba 'yan Najeriya suka yi robbery tun da muka je muka so ɗaya ma da aka yi ba su suka abin su ba aka suka ce suna prison ba Gambia is a very peaceful country kuma kasa ce take da kusa da ruwa suna samun mutane na zuwa irin daga Europe din nan za su zo garin da sauransu kuma mutanen garin kamar 90% ko 99% musulmai ne kawai sai dai zuwan wannan turawan suna dan influence na zaga kayan su da dressing din su duk ya canza haka amma ana kiran sallah sai ka sun je suna sallar su mutane amma ko ka ga yaro bai fi shekara 20 ba ya aure bature ya shekara 50 ta daukai ta kai shi Holland ta kai a gani so mun je su muka je gidan president din a lokacin dan za ku je ku ga wata nawa aka yi raka da ta a Sat TV ne da muka tada dawowa unfortunately ana strike na jirgi sai muka shiga mota ta cikin kasan in ka lura riba wannan akwai ocean cikin abin nan ta cikin ruwa muka dauke mu da mota muka je Senegal a Senegal muka taso jirgi muka dawo muka sauka a Lagos to na irin visit da raka da ake kawai ziyarce za a dinga yi wasu shi yawa ziyara ya fi yawa gaskiya duk inda kuka je a ga muku irin aikin wannan ministry a haɗa ku da wannan ku je gamma house a ga mu maganar policy a ga muku maganar security
duk da ma a rubuta masa abubuwan da ake so a gaya mana su da sauran. Ai shi za da in ka zo kai za ka yi recommending wani policy da gani at a local government level da a state level a national level. Shi yasa aka haɗa mu za mu yi local government mu yi state mu yi abin nan mu zo da wannan tsarin mu ga musu. Daga nan ko an dawo gida kenan sannan aka tafi Hong Kong. Sai da muka dawo kuma to shine na ƙarshe ake fara tafiya. A yana season din wata uku ake tafiya. Daga shi ne muka zo muka je Hong Kong nan. Muka je nan muka shi kuma sai ma sa TV a Hong Kong. Muka nan. Yawa to anan ne muka je railway nasu. Ka san railway din ita Hong Kong America Ingila ce ta gina. Saboda ita Hong Kong tana karkashin Ingila da kafin a ba su mulki 1999. So airport din su is the best airport. I mean railway din su a lokacin a duniya ba kamata. Ba kamata. Saboda mutum da yake MD na railway na Andala railway na London shi zai je ya zama MD a can ka gani. Kuma sun yi nisa sun advance da sauransu. Lokacin sun gina railway din kuma suna amfani da PP irin private public din nan. Wani zai zo gina kai amfani da ta shekara kaza to duk mun yi recommend a namu cewa an bi mu bullo da irin wannan system din a yi shi wanda yake tunda ka ce gwamnati za ta gina ba zai ba kuma ta gina maka BOT ko BOT private public okay yawa za su yi abin nan saboda ka lura aikin gwamnati sai aka kamar kayan gwamnati na kowa da kowa ne amma ka ba mutum wuri haya yayi kamar su yadda suke idan kuka gina za ku yi amfani da ta shekara kaza shi kenan ta zama na gwamnati yawa to haka suka yi na Hong Kong din da sauransu. Raka da banda wannan me ya ji hankali ya dauki hankalinka a Hong Kong? Wato abin da na gani shine kamar misalin su suna jin turanci Hong Kong saboda sun zauna a karkashin Ingila so you can communicate da su ba kamar kaje da su sauran da yake nan kuma za ka ga wajen aiki maza da mata wani ma matan su mu maza yawa a ofisoshi haka suna da yawa mata da yawa sannan sun ci gaba Hong Kong don suka ce filin abin da ɗinsu kamfanin abin da ɗinsu da ake tace mai daga Malaysia ake tace man a famfan ɗinsu a shigo da shi a jawo na ya kama su nan to ai ba su da wuri a ruwa cikin ruwa suke garin gaba ɗaya tsara wanda ba ruwa balin da za su yi wannan abubuwa haka amma it's a beautiful city very peaceful da sauransu. Daga nan an dawo Najeriya lokacin da ka dawo Najeriya ka so ka yabo ya ka ji bambanci. Akwai bambanci da ba ma za ka haɗa wani sauransu. So muka dai mun yi shekara ɗaya dai a Jos muka san abubuwa da sauransu muka gama aka ba mu membership na wannan dama vice president ke zuwa ya muku passing out. To kafin wannan kafin ku passing out za ku rubuta dukkan report ɗinku ku je ku ga president ku mai presentation. Ku gaya mai ga kuke so ga da gwamnati za ta yi dama sun ba ku tim da za ku rubuta cewa ga abin da suke ganin zai fitar da kara muka zo muke presentation aka yi passing out wannan good luck ya zo ba mu certificate a lokacin shine vice president shi ya zo kuma dama makarantar karkashin su take ita NIPS karkashin vice president take zaune yawwa muna gamawa kuma na dawo aka ni Enugu zaka idan an gama ana akwai wani project da ake rubutawa ne akwai nayi project akwai personal project da nawa na yi kan banditry in Nasarawa state shi sa ko rana da na je irin experience da aka samu da yawa na abu yadda ake yaki shine na rubuta project ina nan kofi abin akwai wani yaro kwanaki na je biyu ke na haɗa professor ke ce muna labar ce akai kai police kaza ga wannan yaro yana rubuta abu project kan insecurity zai ce zan bayar karanta project ɗina yakin da ba ya karanta ito ne helping da sauransu rake daga sai aka tafi Enugu kenan daga nan bayan na gama mun fito sai aka basu ina Enugu aka bani kuma ina police Enugu to kafin je Enugu zamu je fitar lokaci daga masu kallon mu kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku mu je mu sha ruwa miƙe kafa muna dawo kasance lafiya